Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a makoshi kashi na 32. Ranar Asabar aka ɗaura auren Suraj Ibrahim da amaryarsa Zainab Bello. Wani caption na hoton Aliyu da aka ɗauka a wajen dina yana ta yawo. Jalila ta kira Irana. Ya gajiyar biki? Kin kuwa lura da yadda hoton mijinki yake ta trending ana yaba kinsa? Irana ta taɓa baki tana jin kishi yana kawo mata wuya ta ce ke dai bari. Wannan shine dalilin da ya saka kenan na daina buɗe datar wayata saboda rage wa kaina kallon kayan takaici. Ke sa fatan asalin farko nake gudun auren namiji mai kyau. Haka nan kina zaman ki matan waje sai ya cira yau ki hava. Daga ɗaya ɓangaren Jalila ta ce Irana uwayen kishi. Na san halinki da zafin kishi shi yasa na ce bari in kira in taushe kirji. Irana ta yi dariya ta ce ai kuwa kin kyauta. Suka ci gaba da hirar duniya. Ashe Suraj ya ta samu na'urar naɗa murya a gida. Tana zaune gwali ya shigo a fusace. Dauka kunna mata ɗaukar murya. Daidai inda take cewar shi yasa tun asalin farko nake gudun auren namiji mai kyau. Kai Suraj fitina ne. A ce mutum ba shi da aiki sai haɗa tukku da ke ta murmura? A nan muka tsaya yanzu kuma za mu ɗora. A fusace Aliyu yake ɗaga murya da ƙaraji ya ce Hairana wai me yasa ki a koda yaushe ba za ki gaji da faɗa a duniya wannan maganar ba? Shin laifina ne don na zo a jerin mazan da baki yi fatan aure ba? Shin laifina ne don na kasance fari mai kyawu? Na sha faɗa miki akan ki bar abin a ranki, amma ke na lura faɗar yana miki daɗi, shi yasa ba kya jin wahalar yi wa duniya shela, har da yake samun dama yana turo min. Ta ware idanu mamaki ƙarara akan fuskarta ta ce a'a, ba yadda ka ɗauka ba ne, katse muryaye, ya bar inda ya san idan ka ji za ka fusata. Sai dai inda ya ɓatan basira shi ne, an karar da mu da ya cewar akwai na'urar naɗin murya a ɓangaren nan. Aliyu ya kalle ta watsar yana faɗin, kada ki sauya magana, kin gama yau duniya shelar bana burge ki, sannan ki dawo kina nema ki sauya hira? Ta matsa kusa da shi, tana taɓa gemunsa ta ce haba mai kyawu na, idan na ce ban san kyakkyawa kamar ka ai toshewar basira ya same ni. Wace ne? In ce baka burge ni. Aliyu ne fa ga danga usar yaƙi. Aliyu zakin fama, Aliyu haidara alajan zaki. Ina gaya maka ba a Aliyu rago, ni fa ban ki ba, in tusa ka a gaba in yi ta kallon ka kamar madobe. Ina kallon ka ina yaba kyawun ku ina gode wa Allah da ya bani kai. Miji mai kyawu duniya ne, ka kalle shi ka ji daɗi a ranka, ka ji damuwarka ta yaye. Ya yi magana muryarsa mai daɗi ta saka maka natsuwa. Ya juyar da kansa ɗaya ɓangaren babu abin da za ki faɗa min. Allah ya taimake ta, wayarta tana rikodin da ta kunna kiran waya ya ji hira tun daga farko. Ta kira ni tana min jaji akan hotonka da ke trending, ta sanni da kishi, ta kira ta taushe ni. Tunda ta san ƙaramin aikina ne in fara bi ina buga wannan a fitar harkar mijina. Dariya ta bashi ya murmusa ce to Allah ya huci zuciyar uwar gidan sarautar mata. Ba ƙaramin fusata ta yi ba da kiranta da ya uwar gida ina laifin ya ce matar Aliyu. Ita fa idan ya ce uwar gida kishiya kawai take hangowa. Tana ji kishi ya zo mata wuya ta ce wai uwar gida idan ba maganar amarya ake son a yi ban me ni kiran uwar gida. Ai sai ya janyo ta jikinsa yana aiki rarrashi. Saure duniya ta daga ke babu ƙari ke ce kaɗai babu kishiya ke ce ɗai zan iya yi wa adalci. Ta shaƙa ba kaɗan ba. Sai da ya sha aiki rarrashi ko sannan ta haƙura. Amma fa ta faɗa da babban murya kada a ƙara kiranta uwar gida. Idan kuma aka ƙara kiran uwar gida ya zama dole to sai dai a ce uwar gida kuma amarya daga ke babu ƙari. Ai rana uwayen kishi. Aliyu ya fita babu jimawa ya dawo tare da su an kula gaban su aka ringa binciko na'urar ɗaukar murya da aka ɓoye a wajeje daban-daban a gidan. Mamaki ya cika zukatansu. Ya kunna musu audio da aka tura mishi da kuma cikakkiyar wayar da Hairana ta yi da ƙawarta Jalila. Mamakin sai ƙaru, waye kake zargi Alhaji babba ya tambaya. Hairana ta ji tambayar sarai kuma tana da amsa amma sai ta tsoke bakin da ta yi shiru. Ba za a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Ta kama bakinta ta shiru babu babu ita babu kiran suna har sai idan ta tabbatar da tana da kwakwarar hujjar da babu togaciya a kanta. Aliyu ce idan bincike ya nuna wanda yake da hannu a kai shi kenan. Idan kuma wannan shi ma ba mu samu madafa ba, sai in ci babu damuwa mu bar shi a ranar da na samu hujjar da zan gabatar zan ambaci sunan. Duk da bai furta ba sun san akan Suraj yake magana. Tun daga ranar Hairana take tsoron gidan gani take bayan na'urar ɗaukar murya, wataƙila har na ɗaukar bidiyo akwai. Ita da gidan mijinta, amma ta kasa samun natsuwa a cikinsa, musamman idan ta shiga banɗaki.
Ganin ta tada hankali sosai Aliyu ya yi wa Alhaji babba magana suka koma wani ɓangare daban. Tun bayan bikin Aliyu, Rana ta zuba idanu daga shin wani salon makirci ne Zainab amarya Surat ɗin ta zo da shi, sai dai shiru kai ya je kamar an shuka dussa. Babu makirci sai mutunci da Zainab take mata. Duk bayan lokaci za ta shigo ta gaishe ta, tana girmama ta sosai. A tare suke zuwa gaishe da Fafa, don tana ɗare-ɗare da ita har ta saki jiki duba da furucin Surat na cewa zai auri mata biyu ne. Ɗaya ta kirki ɗaya fitinanna. Ta saka ranta wataƙila ya fara da mai kirkin ne kafin ya auro wacce yake ikirarin za ta gyara mata zama. Ta manta da cewa Suraj ba abin yarda ba ne. Ta manta cewa Suraj maƙiyinta ne, shi kuma maƙiyinka makasarka yake nema. Tsafsa ya gina rami ya saka da ninkara ya rufe saman shi ya wuce da kai ka afka ya rufe ka da ƙasa ba tare da ya ankar da mutane wanzuwarka a ciki ba. Har hannunka mai sanda Ali ya yi mata akan ta rage sakin jiki da Zainab wurin kada a yi mata shiga ba zarfi. Amma sai ta bige da faɗin haba kalbi mu zama masu kyakkyawan zato wa mutane mana. Mu kyautata mata zato. Ali ya girgiza kai ina guje miki ki zura jiki a yi miki halin banza. Abin da Hairana ta gagara ta fuskanta shine a lokacin da Suraj yake ikirarin zai auri makiran mace. Yana nufin makira ta gasken gaske. Bayan wadda za ta bayyana halinta a lokaci guda ba. Zainab tana gefe tana haƙa ramin binne Hairana. A yayin da Hairana take mata kallon mutuniyar kirki. Har tana ganin baikin Aliyu da ya faɗa mata ta taka tsantsan. Tana zaune sai ga Zainab ta biyo Hairana zuwa gaishe da Fafa. Ina kwana ya Aliyu? Ta gaishe da Aliyu ya amsa da lafiya lau. Ya miƙe ya koma falon sama ya bar su suna hira. A yayin da Zainab take nuna Hairana halayen kirki, a ɗaya ɓangaren Suraj ya tsarci Luwa Aliyu ta a kamfani. Yana haɗa mashi fitina da makirci yana saka shi asarar manyan kuɗaɗe. Tun Aliyu yana haƙuri har ya fusata. Ranar ya dawo gidan ran shaɓata yana faɗa. Numfashinsa har sama-sama yake saboda ɓacin rai. Tana ganin yanayinsa ta san babu lafiya. Tana biye da shi tana tausarsa har sai da yawan kaya ci abinci tukunna ta tambaye shi me yake faruwa. Ya mata shiru. Idan ne ce ka yi haƙuri. Ta faɗa ta kanan bata sake magana ba. Har sai da ya bushe iska ya da ya sanar da ita. Suraj ne ke min zagon ƙasa a kamfani. Yau wancan gobe wannan. Yana amfani da waɗanda na aminta da su yana gwara min kai. Yana saka min kokonto a kansu. Idan nan bincike na gaba haka bane kuma da kasa gane inda matsalar take. Harana ta kama hannunsa tana murza ta ce sabar diya. Yanzu ne lokacin da ya kamata ka yi mishi a tashawar tsaki. Ka yi amfani da wasan da yake maka ka gwara mishi kai. Ina ce fusata ka yana faranta mishi. Ka ci gaba da nuna mishi ka fusata. Har ya saki jiki ya kuskuren da zai zama hujja a kansa. Ai da ɗan gari akan ci gari. Shi kuma wasan basira da lissafin ƙwaƙwalwa ake yin sa. Now your card, now your enemy, now is my kirci and togo. Da haka ne zaka gane ta inda zaka ballo mashi. Ni ba reveal your hiding card. Aliyu ya numfasa ya ce okay amma idan kika ga na zaburi a gidan nan ki zuba idanu kawai ki sha kallo. Zan yi amfani da fushin da yake son saka ni in tara mishi gajiya. Sai na bashi wahalar da ya bani kafin in mishi a tashawar tsakin. Ta girgiza kanta ta ce a Aliyu ba na son neman magana. Ya juyar da kai ya share ta ta ce kaji? Idan na fara ki fitar da kanki babu ruwanki. Daga tasowar mu zuwa wannan lokacin Allah ne kaɗai ya san irin tugu da makircin da ya ƙulla min. Suraj ya daɗe yana ƙulla min shari. Ya takale ni idan na fusata sai ya lukus yana nuna kamar shine aka cuta bayan kuma shine macucin. Tun daga ranar da ya babu wanda ya sake gane kan Aliyu a gidan. Ranar ya ɗaga Suraj ya nana shi da ƙasa. Aka tambayi dalili ya faɗa masa tugu yake ƙulla mishi shi yasa ya ga ba zai iya haƙura ba. Alhaji babba ya tambayi hujja sai dai babu hujja. Ya fusata matuƙa ya haɗa Aliyu da mama. Ya musu faɗa sosai ya saka Aliyu ya ba su rashin haƙuri. Aliyu ya ki sai da ya sha maruka sannan ba da haƙurin. Babu abin da Suraj yake sai murmushi Aliyu cikin ransa ya ce yaro daina murna haƙanka ya cimma ruwa akwai duwatsu a ƙasan shi. Da sauran rana aka ba. Idan har sunana Aliyu zaki to ko sai na tabbatar da na buga maka irin wasan ka sannan in juya ta gaban fage jikinka ya gaya maka. Suna fita Aliyu ya ɗaga hannuwa ya wanke Suraj da marin da sai da ya haɓo aiko tun da ya fita daga gidan bai ƙara dawa ba. Alhaji babba ya fushi ba kaɗan ba. Ita Harana da ta san kwanan zancen har gida ta je ta ba da haƙuri. Ta fita da fitarta dan ta lura Aliyu ya shirya huce haushin abubuwan da ya mishi tun daga lokacin yaranta ne har da ita a cikin waɗanda suke ba da haƙurin. Lokacin da ta ga bidiyon yadda Aliyu ya sunkuta shi a ƙasa sai da ta ƙware saboda dariya. In sha ɗifa da aranta. Mugun ya fara ganin iyakarsa.
Duk da haka Hairana bata fita ba, mutane da yawa kallon munafuka suke mata. Dama aka ce, na shiga ban ɗauka ba ta fidda ɓarawo. Dukkanin wanda ya kwana ya tashi a gidan ya san rigimar da ke a tsakanin Hairana da Suraj. Ai kuwa duk yadda za ta fitar da kanta daga faɗan ba za ta fita ba sai laifinta ya fito. Tunda Aliyu ya gudu bai dawo ba sai da ya ga Alhaji babba ya sauko tukunna. Ashe ta lalaye mishi. Yana dawo gidan ya saka manyan yayinsa suka kama shi ya kai mishi hukunci a bangaren fafa. Magana ta fita Suraj ya ji daɗi ba kaɗan ba. Da wannan ne ya samu zimmar shi game da wullawa Aliyu wuta. Aliyu ya ci gaba da nuna rashin haƙuri. Idan suka haɗu da Suraj sai ya doke shi ya koma kamar ɗan daba. A rana har mamaki take. Abu kamar da gaske ya birkice ya koma mara haƙurin ƙarfi da yaji. Suraj ya kasance yana mashi zahon ƙasa sai dai abin da bai sani ba shine Aliyu yana buga mishi wasa ne yayin da ta ƙarƙashin ƙasa yake haɗa hujjojin da zai yi mishi kamun kazar koko da su. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba Hairana ta sha zama da Aliyu tana ganar da shi gaskiya akan illar abin da yake yi. Sai in kule ka kamar saboda ba su suka haife ka bane yasa kake masa rashin kunya. Tunda suke sakawa ana mari na a falon fafa da sauran hukuncin da yake biwa baya kin taɓa jin an ce na ɗaga kai na kalle shi ko na yi gardama? Ta katse shi da ciwo amma in an fito kana farshewa jikin Suraj. Aliyu dungure mata kai. Ke me ya saka baki bambancewa tsakanin rashin kunya da kuma taurin kai? Rashin kunya daban, taurin kai daban. Abin da nake sunansa taurin kai. Ta ce to Aliyu a rage taurin kai. Dariya ta bashi. Ya murmusa sannan ya ce in bar Suraj ya ci bulis kenan? A baya ba zani kenan. Idai kawai ki zuba sarauta Allah idanu. Ni Aliyu sai na tabbatar da jikin Suraj ya gaya mashi. Sannan zamban kaɗo asiri ya yi faɗuwar kasko a gaban mutanen gidan nan. A yi walƙiya kowa ya gane fuska biyu da yake da shi. Daga Aliyu har Suraj kowa ya ji a jikinsa barin ma Suraj da ya saka taurin kai. Ya ƙi daina ƙullawa Aliyu makirci. Shi Aliyu ya kafe a kan tara mashi gajiya. Shi Suraj ya cika ƙwallon ɗan duniya. Zai zauna ya tsara magana a faifanta ya saki bamu daga farko har ƙarshe. Sai ya baɗe ta da maganar da za ta saka Aliyu ya fusata ya yi abin da yake so wato fushin. Yana yin faɗa wa kanshi idan har ka san lagon magana baka furta ta ba kai tsaye sai ka duba wanda za ka yi ma tukunna. Idan ka ga dama ka saka ya ji kai ne a gaban shi idan ka ga dama ka saka ya ɗauke ka a banza. Sai da abin da bai sani ba shine yana mishi kallon biri ne shi kuma yana mishi kallon ayaba. Yana ganin ya ƙura wasan idan abin da bai sani ba shine gadar zare ce wacce ba za ta iya ɗaukar nauyinsa ba. Ranar Hairana ta gaji da tashin hankalin da Aliyu yake saka ta a ciki. Ta tabbatar da yana da hujjoji da yake bukata taurin kai da fushi ne kawai ya saka kanshi ya sa ya ƙi fiddo su. Ta kai ƙarar shi wajen su ankul. Aliyu ya mursisi da idanu yana nuna babu wani hujja a wajensa. Hairana ta ce Allah akwai hujja a wajensa ba ya son fitarwa ne. Ilis Aliyu ka bada shaidar kowa ya huta. Kanshi tsaye ce babu wata hujja. Suraj ya murmusa a cikin ransa yana kitsa wata shaida kuma. Yadda yake buga wasansa da takatsantsan abu ne mawuyaci Aliyu ya samu wuciya a kansa. Alhaji babba ya daka Aliyu tsawa ce za ka fito hujjar ko kuma sai na saka saba maka kamanni. A rana ta zuba mishi idanu kawai tana al'ajabi. Maganar Uncle Zai ce ta katse mishi hanzari idan har babu hujja a wajenka. Wannan yana tabbatar da zargin da yake na matarka ce take kitsa rikicin tsakaninka da shi. Idan kuwa haka ne, Allah ya toni asirinta, ta ɓata rawarta da tsalle kuma za ta karɓi hukunci daidai da abin da ta aikata. A rana ta kafe shi da idanu ta ga zai fitar da ita daga zargi ko kuma zai biyo wa zuciya idan miya da ita a ciki. Suraj ya saki wani shege murmushi ta gefen baki yana jaddada kansa babu wata hujja burga ce kawai. Ya tabbatar a ranar sai dai Hairana ta kwana a Kano. Murya Aliyu ta doki dodon kunnuwansa a lokacin da yake cewa akwai hujja amma ina son kowa na gidan nan ya halara domin in wanke matata daga dukkanin zargin da ake kulla a kanta. Suraj ya tsuru-tsuru da idanuwa baya ta haihu har yaushe ne ya sakacin da Aliyu ya haɗa hujjoji a kansa. Ya tuna ya ƙara tuna amma bai tuna inda ya sakacin da Aliyu zai samu hujja ba. A iya saninsa ya buga wasansa yadda ya kamata kuma ya yi lissafinsa a daidai ta yadda ƙarya ne wannan mara haƙurin ya iya haɗa mashi tarko. Suraj kenan ya shira mai wanta an ce ƙwararre ne. Bugu da ƙari sai ka ƙure mashi sannan za ka gane baka da wayo. Sai da kowa hallara Aliyu ya dubi Suraj sannan ya ce Suraj na yarda kai ƙwallon ɗan duniya ne sannan ka iya buga wasan basira. Sai dai na bige ka na shanye ka a wannan wasan. Abu biyu ne ya min cika saurin fushi da zafin zuciya. Shi ne ya baka dama kake samun galaba a kaina. Amma da na jiyo na fara buga wasan a faifai sai na rikita maka lissafi aka ɗauki faduwa a matsayin nasara. Kai a tunaninka na juro hukuncin da ake min ne saboda zafin kai. Ai tuni na wuce wannan fagen.
Na nuna taurin kai da fushi ne saboda in yi maka ƙofar rago, na yi maka rijiya ka faɗa, na yi amfani da wasanka a kanka kuma na yi nasara. A yau zan bankaɗo sirrin da kake ɓoyewa a shekara da shekaru, na fuska biyu da kake da shi. Suraj ya tsuru-tsuru da idanu, kamar ɓarawon da aka kama a ƙuryar ɗaki babu hanyar tsira. Aliyu gabatar da ɗaukar bidiyo da ɗaukar murya, wacce ta bayyana gaskiya akan zagon ƙasa da Suraj yake mashi. Har da lokacin da Suraj ya saki baki yana bayyana yadda yake buga wasan kitsa makirci da mugunta, har yana ikirarin sai ya ga bayan Aliyu. Dukkanin wanda yake falon sai da ya girgiza, sun kaɗu, suka cika da al'ajabi, ashe gaskiya Hairana take faɗa musu akan Suraj. An dade ana ruwa, ƙasa tana shanyewa, Suraj ya daɗe yana raina musu hankali. Alhaji Babba ya fi kowa fusata, musamman da ya kasance a ɗaukar akwai inda Suraj yake kiran Aliyu da marar gata marar galihu. Idan ya gama da shi, ya yi abin babu wanda zai damu. Aliyu numfasa ya ce ki da nafin Little Aliyu da abubuwan da suka faru da mu bayan auren Hairana da nai duk shi ne ya aikata. Suraj ya girgiza ya ce ƙarya kake, daga kura ta kuka, sai kuma ka yaɓo kowace shara da bola ka ɗaura saman kaina. Yaushe ne muka fara yar haka da har za ka ƙulla min ta zare da makircin da matarka ta kitsa maka. Alhaji Babba ya daka mishi tsawa, ka yi min shiruwa nan, kai har kana tunanin akwai gaskiya da za ka iya ɓoya a yanzu. Komai aka ce min kayi ba zan yi mamaki ba. Abin da kake mishi a baya kana gocewa rashin hujja shine kai yanzu ya samu hujja. To barka ji Aliyu yana da gata. Baki ɗayan mu da kake ganin mu nan kallo ɗaya muke yi mashi da 'ya'yan da muka haifa a cikin mu. Idan ka taɓa shi kamar ka taɓa 'ya'yan mu ne, domin ciki ɗaya muka fito da mahaifinku. Ya zuwa inda Hairana take ce diyata na rasa da wani kalmomi zan yi amfani wajen baki hakuri. A madadin ahalin mu ina mai baki hakuri na igiyar zargi da muka ɗaura miki akan rashin fahimta. Makircin Suraj ne da ya binne ƙarya, yi mata fure irin na ƙarya. Sai dai na rana dubu na ɓarawo ne, rana ɗaya ta kuma ta mai kaya. Yau ce ranar masu kaya, kuma daga yau ina faɗa miki ki yi harkokinki gaba gaɗi. Dan ya isa ya ƙara taɓa ɗaya daga cikinku, ya ga yadda za mu kwashe da shi. Ba wai ina nufin yanzu ya ci bilis ba ne, hukunci yana jiransa, sai na tabbatar mishi da cewa Aliyu yana da gata. A wajen Alhaji Babba ya kira jami'an tsaro suka ta sakiyar Suraj. A fuskar Suraj ya nuna da dama sai dai ta ciki tana ciki. Ya fara gardama da kakkausar murya Alhaji Babba ya ce, ka bi su ko kuma su tafi da kai ta ƙarfi. Suraj ya dube shi damuwa kwanciya kan fuskar sa ya ce dadi ba gardama nake musu ba. Alfarma zan nema filis a bar matata da mahaifiyata su zauna a gidan nan. Dukkanin abubuwan da na aikata ne ni ɗaya. Filis kada ku hukunta waɗanda babu ruwansu a ciki. Alhaji Babba ya jinjina kai ya ce babu damuwa. Idan suka buƙaci zama ba zan hana su ba. Haka ne idan suka buƙaci tafiya ba zan hana su ba, zaɓin yana hannunsu. Suraj ya fara zuba godiya kamar zai yari baki. Ya fakaici idanun mutane ya yi wa Hairana kallon da ta tabbatar ba na lafiya ba ne. Sai da gabanta yake faɗi. Halayen Suraj suna ba ta mamaki. Asirinsa ya tono, amma duk da haka bai rusuna ba. Godiya ta tabbata da Allah da ya fitar da ita, ya kubutar da ita daga sharrinsa. Ba zai taɓa kigin taɓa ta ko ahalinta ba sai dai Suraj wani irin mutum ne wanda ba ka gane gabansa ba ka gane bayansa. Sai kaga kamar kaya mishi ƙofar rago sai kaga ya fitar da ƙofa. Yana da ƙwanya amma a maimakon ya yi amfani da ita, ya nemi dukiya ya aikin alherin da zai samu lada a gobe kiyama. Amma saboda toshewar basira sai ya zaɓi amfani da ita ya ƙulla sharri da makirci da tugo. Kai toshewar basira bai ba. Bayan sun koma gida ta samu Aliyu. Aliyu ina son mu yi magana, akwai abin da kake da yake ci min tuwo a ƙwarya. Ina ganin lokaci ya da ya kamata mu tattauna a kai. Aliyu ya mai da dubansa akan ta ce yana sauraron ki. A ranar ta muskuta ta gyara zama, da natsuwa ta fara magana tana nusar da shi gaskiya ta hanyar amfani da kalamai wanda zai fahimce ta. Aliyu zafin zuciyarka da saurin fushi yana ci min tuwo a ƙwarya. Ka duba abin da ya faru. Sai ka wuni kana fushi kana mita kana ɓacin rai da nuna taurin kai. Ranka ya ɓaci na kowa ya ɓaci. Maimakon hakan, da zama kai kana ambaton Allah, kana salati ga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, tare da istighfar da karatun Ƙur'ani. Domin zikiri, ma'ana ambaton Allah yana da alfanu mai yawa. Yana da matuƙar alfanu a gare mu, mu yawata tasbihi, tahmidi, tahlili da takbiri. Don zikiri yana kusantar da mai shi zuwa ga Allah, yana saka nutsuwa, yana tsarkake zuciya, yana nisantar da mai shi daga zunubi. Zikiri yana janyo taimakon Allah zuwa ga mai yinsa. Yana shaidan tasiri a zakatan masu yinsa, yana ƙara ƙarfin imani, sannan kuma yana saukar da rahama. Allah yana ba da lada mai yawa ga masu zikiri. Yana saka mishi tsoron Allah a zuciya. A ranar nan dai Aliyu haka da ya sha wannan wa'azantarwa da faɗakarwa a wurin matarsa Hairana. Ta faɗa masa muhimmanci da fa'ida na zikiri da tasbihi da kuma istighfar da salatin Annabi.
kuma tabbas maganganun da ta yi masu muhimmanci sun shige sa. Sun kuma sanye masa da jiki, ya kuma ƙara gode wa Allah da Allah ya bashi mace mai sani da kuma tarin ilimi. Wannan kenan. Jikin mutanen gidan ya yi sanyi na al'ajabin abubuwan da Suraj ya aikata da kuma kunya na abubuwan da suka yi wa Hairana da yawancinsu sun same ta har gida sun ba ta haƙuri. Ciki har da mami matar Uncle Zayed ta ba ta haƙuri na abin da ta yi mata a ranar da ta je har gida gaishe da ita. Babu komai ya wuce, ban taɓa riƙe ku ba. Shi ne abin da Hairana take faɗa musu. Ta kira ko Umma ta sanar da ita. Umma ta ce, shi yasa na faɗa miki, ki take ta addu'a, a yau kin ga dai fa'idarta. Hairana ta jinjina kai ta ce haka ne. Sai nake ji na kamar wacce ake sauke wani nauyi mai girma daga saman kaina. Alhamdulillah a yau mun kwaɓuta daga sharri tugu da makircin Suraj. Daga ɗaya ɓangaren Umma ta ce, Allah ya ƙara tsarewa. Hairana ta amsa da amin. Sun jima a kan wayar suna jajanta wa juna abubuwan da suka faru a baya da ta yi juna murna na bayyanar gaskiya kafin daga bisani suka yi sallama. Hairana ta aje wayar tana mai gode wa Allah da ya tona asirin Suraj. Kowa kuma ya gane halayensa na banza da yake ɓoyewa. Zainab da Momi babu wanda zai ce maka ga halin da suke ciki, to waye ya gansu, ballantana ya tantance halin da suke cikin. Sai washe gari Momi ta shiga ɓangaren Alhaji Babba tare da Zainab suna kuka suna roƙon sa waye yafe wa Suraj abin da ya aikata. Kes ɗin Suraj yana a hannun hukuma, don haka mu bar doka ta yi aikinta, ta hukunta mai laifi, ta mai hukunci daidai da laifin da ya aikata. Ba ku da laifi akan abin da ya yi, ba zan hana ku zama a cikinmu ba. Haka nan ba zan tsayar da ku ba idan kuka ce za ku tafi, zaɓi yana gare ku. Mami tana kuka shaɓe-shaɓe ta ce Allah ne gatana, Suraj ne gatana, idan na bar gidan nan ba ni da inda zan nufa. Zan zauna, kun zame min ‘yan uwa ai. Zainab ta ce ni ma zan zauna. To masu sauraro, kuma bari mu zauna dai a cikin gidan domin na ɗau muku dukkanin wani zance na abubuwan da suke wakana. Nan cakwakiyar da ke tare a cikin wannan gida. Ku je ku kasa ku raka ku tsare ku jira don ku ji me zai wakana a gaba. Kuma muna ganin dukkanin saƙonninku na jinjinar da kuke yi mana in tsakar gida. Muna ƙara godiya gare ku Allah kuma ya bar zaman tare a musamman amin.